To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shirin namu da muka saba bibiya duk wani location inda ake daukar fina-finai da waƙoƙi. Muna kawo muku irin abubuwan da yake faruwa a wajen. Kamar yadda kuke gani yanzu mun halarci wani location ne inda ake daukar waƙar Najeriya wadda za a ƙaddamar da ita a ranar Asabar da za mu shiga sabuwar shekara. Ina fatan za ku kasance tare da ni don tattaunawa ga shugabannin da suka shirya wannan waƙa da kuma dalilin da yasa suka dara. Ba dai wani abu bane ba illa dai don taya wannan ƙasa tamu murna cika sabuwar shekarar da za mu shiga. Sunana Sadiq Edala, ina fatan za ku kasance tare da ni don ganin abubuwan da yake faruwa a wannan waje. Kamar yadda kuke gani waɗannan su ne daraktoci a wannan waje, wanda kuma Allah da zuwa anjima za ku ji mu tare da su da fatan alkhairin da suke wa wannan ƙasa tamu mai albarka. Najeriya tamu ce, taken waƙar kenan. Ice kamar yadda kuke gani waɗannan su ne ake kira 'yan ƙasa na gari, ko da mu ma dai 'yan ƙasan ne dai na gari. Yadda take kasancewa kenan a wannan location ake ɗaukar wannan waƙa mai taken Najeriya tamu ce. Kada dai ku manta kuna kallon wannan abun daga wannan tasha tamu Ɗangata Star TV. Kada dai ku manta zuwa nan gaba insha Allah ta'ala za ku je mu da ɗaiɗaikun waɗanda suka shirya wannan waƙa domin taya ƙasar mu Najeriya shiga wannan sabuwar Najeriya, cika wannan shago shekara da za mu shiga. To jama'a, kamar yadda kuke gani, kuna ganin ɗaya daga cikin jarumar da ta fito a wannan waka ta Najeriya tamu ce. A masu kallon ki za su ji ɗan takaitaccen sunanki. Assalamu alaikum, ni ce mai suna Florence Wilson, amma fi kirana da mama. Shin wane irin farin ciki zaki nuna da cikar da zuwan shiga wannan sabuwar shekara da za mu shiga 2022, kuma me ya baki nishadi har kuka kirkiri wannan wakar da muka samu ku a gurin nan kuna dauka? To a gaskiya da farin farko dai abin da zan iya cewa abin da ya bani nishadi ko farin ciki yadda muka shiga sabon shekara this year, tun daga 2021 zuwa wannan shekarar da zuwa 2022 da za mu shiga, gaskiya ban kwanta rashin lafiya mai tsanani ba, sai dai irin ciwon kai haka. Family na ma babu wanda ya kwanta rashin lafiya da wanda na sani a gefe. To wannan ma kadai ya isa a nuna farin ciki da godiya yadda Allah ya bar ni a cikin lafiya tun daga January har zuwa Disamba. Wannan ma abun godiya ne kadai, shine yasa ni farin ciki, yasa ni nishadi kuka ga mu muka yi wannan waka. To masha Allah, wanda fata kike wannan ƙasa tamu ta Najeriya? To ina wa ƙasar mu Najeriya fatan alheri. Ubangiji Allah kuma ya sanya mana hannu a ƙasar mu, ya bamu zaman lafiya, ya bamu tsaro, sannan kuma gwamnati da su duba abubuwan da ke faruwa, musamman kaman wahalhalun da ake sha a yanzu. Ana kidnapping, ana kashe-kashe ta ko ta ina, gwamnati sai su duba su taimaka mana. To da fatan wannan sakon naki zai je a kunnen gwamnati. To muna fata, mun gode sosai, mun gode. To kamar da kuke gani, mun tattauna da ɗaya daga cikin
jaruma mace da ta fito cikin wannan waka. A yanzu kuma za mu yi ƙoƙarin haɗa ku da shi mai gayya mai aikin wanda shi ya yi wannan waka kuma ya shirya bidiyon wannan waka kuma ya shirya a hidindimu dai da dama domin taya wannan ƙasa tamu mai albarka Najeriya murnar shiga wannan sabuwar shekara da za mu shiga ta 2022. Najeriya ƙasar mu ta gado. Gaskiyar magana da shugabanninmu da kuma gwamnoninmu mu sani cewa Allah zai tsire mu ranar gobe kiyama. Zalunci ko dabba ce da wata dabba ta zalunci wata wallahi sai Allah ya tsire ita. Mun zaɓe ku akan za ku kare mu, ku kare lafiyar mu da mutuncinmu da ɗaukakanmu da duk wani abu da zai je izo kunki. Yanzu gaba ɗaya ku duba ku gani talauci yayi mana katutu a cikin zukatanmu. Malam yanzu ya zamto fasadi ba wani abu bane. In har zaka ka samu abin da zaka ci ya ci. Yanzu rayuwa kullun tsada take. Idan ka shiga kasuwa zaka sai abu yau ka sai shi akan naira 100, gobe kana kuma sai ka ce a kuma 150. Ka rasa naira 50 din ta me? Kuma yanzu misali ku yanzu kuke tunanin cewa a ƙasar nan kuna ganin cewar ku kun kai matsayin da kuke ganin cewar kun kai, to kar ku manta duk inda kuka je wallahi za ku sauko. Kuma duk garin da ba mabiya ko ba wanda za su kare ku, to wallahi sunan ku sore. Kuma daga lokacin ina kuma gaya muku, ina sake gaya muku, daga lokacin da aka ce ƙasa ta zama ta irin ƙasa, to na rantse muku har ga girman Allah ba wanda abin da za ku waya. To ni fatan da nake a zauna lafiya, kuma fatan da muke wannan masifin da suke faruwa da mu Allah kawo ƙarshen su, kuma da wanda ya haɗa mana wannan bala'in da yake fama da mu, da wanda ya sanadi, da wanda yake da hannu a cikin wannan, ya ubangiji muna tawassali da ai sunayen ka tsarkaka. Duk wanda ya kokarin saka ma cikin masifa, ya ubangiji karka kashe shi ya ga abin da ya gani. Allah duk wanda ya jefa ƴan uwa da musulmai da duk wani wanda yake cikin bala'i da cikin wani ciwo, Allah ga kanan gashi tan, saboda wannan abin yayi yawa. Wallahi sun matallahi ba za ka san rayuwa ana cikin kunci ba, ana cikin tozarta, ana cikin waye shi ke.
Najeriya ta mu, Najeriya ta mu ce, ba mu da mu je ita, Najeriya ta mu.